Warin baki kashi biyu ne, akwai warin baki wadda ulcer yake haifarwa, shine sai warin ya dinga tasowa. To idan mace na da matsala na hakori ko baki, da safe sai ta samu zuma, sai ta ɗebi zuma a brush, sai brush da zuma. Yanda ake da makilin, ko yanzu kike goma gida ki samu zuma ki brush da shi. Don kika yi brush da shi, duk lalacewar da hakorin ki yake, in Allah ya da a cikin sati zai yi kyau. Kuma duk ciwon da hakorin yake a cikin sati zai yi kyau.